ولا تبكي عن حيبه متأولا ولا تبكي عن حيبه متأولا والله كابويا ya ka يا so ta والله الحمد لله والله gaskiya kamata ne ya bada sadaka والله والله yanzu kawo 990 wallahi tallahi babu ya saurayi yanzu na fito wallahi da babban kai da baka a wannan halin da ake ciki zan baka 1000 kyauta da ake ai ka duba Allah duba Allah da manzon Allah mutumi na kawai kai hakuri tun da babu abin da kawai wallahi baka rika jin gaya maka mai gidan nan wallahi yau na jin sati bai fi sati uku ba dan gaya ma yanzu mun magana kudin haya wallahi ai mutane ba su da imani to ka fara sana'a mana to ina karfin da zan ina tare da wannan abu a bayana gaskiya ni dai ba zan iya baka 1000 nan ba sai wannan dai iska nake jin kwajifa na yake wallahi له رتبة فوق السماء كي نقدس مت وكبنا دا تحكي صحابة متاهمت وأيو إذن بالأمر والنهي أوكمت نكوا نعم الليلي أبدو إذا عود الرسل آيو تقدمت فأيو رسول الله عجلا وأروأوا الله كاملا نكوا أبدو الله دان أن الليلة أنيا مسلمين كي كوا Anya a hasumiyar coci ne ni. Yawwa, ina sani. Amma a ce mutum kana bara kullum ka zo guri ba sallam da ihu na ko fito. Ko ma da menene dai bai kamata ba. Kana musulmi. To, sallan ma da ba ma yin ta take akan lokaci ba. Matsalar ke. Ya za a sallah ne da ba masallaci. In kana da zuciya ka daina zuwa nan. Haka ke nema ka ga yin magana. In kana da zuciya ka daina zuwa nan. Na kowa karka zage. Na zage ka. Karka zage. Na zage ka. Idan ban hada ka da kusumbin nan na ba kafiri nake. To ka hada ni da shi. Allah kawo mai babu, Allah kawo mai wallahi mu bi ne. Mu bi ne. Ka ba. Dama mana ni ba za in hada da abin nan da kai. Allah kawo mai babu. له رتبة فوق السماء كي نقدس مت Allah kawo mai babu dan darajar Muhammad. barka ne an fito وكبنا دا تحكي صحابة متاهمت wala shirya Allah ƙara haji. Allah ƙara haji. Allah gane. Allah ƙara haji. رسول الله عجلا وأروأوا Allah sarki kaga wannan shi ba mace ba da atamfa. Wallahi tallahi gaskiya ina zargin ka jifa na kake. Wallahi jifa na kake. Allah ban ji ba dan Allah dan annabi gurin nan ni Allah je bawa gurin nan din kalama dan Allah ka daina zuwa gurin nan dan ya rasulullahi kaji To ka dauke ka tafi da ni kan bar wajen da ni. to billahi la ilaha illa huwa yan daba zan sa la yan daba suka yi Na kowa. kai nake jin yanzu ana neman ka a gida daga dinnan na fito قليلا يعود بالمحاسب وانزله الله كي Allah kawo mai bamu, Allah kawo mai bamu, dan darajar Muhammadu. Allah ka dogon arziki, dogon kuɗi, dogon arziki. Allah ƙara Allah kawo mai bamu, Allah أعطي عباد الله بالمدد والولا ta kake wa kanka dogon nuni. له أنا الجداني وبدك هدي والله يقول تبتم فوق ما كيد كانت أمد Na kowa, kana ji na? Tunda Ubangiji Allah ya gama taimako na yanzu zan tafi inda na kowa yau. Zan tafi gaban iyali na. To, da Ubangiji Allah. To, amma dai, ma haɗin Allah kai mu ina fito. idan ka haɗu da ni wani ka haɗu da ni ka haɗu da ni ka haɗuwa muke da kai eh Wajen baran ɗaya. Na kowa me yasa kake min irin wannan? na yi maka jifa na kake yi jifa na kake yi Watsin ka. billahi lazi akwai dutsen da akwai abin da ka binne ma a ce kai kadai Sai ka toni. a yiri ne a rake ja Sai ka iskanci toni. kai Idan ku sha'u kake ba Allah na tuba ni dai ne gaba. sha ina Allah ya halice ka a haka ba ta nake Allah ya raba ni lafiya ce billahi lazi ga wani nan ya to Allah ya له رتبة فوق السماء كي نقدس مت نبي عظيم قدر بالحرق مرسلو
ya allo bihi ana ɗabilan wayan halu. Alilan ya uja bil mahasabi wanzala. Wala dargiya an haibihi mutawala. Yau ni kaɗai ne. Wa agarar bihi maganar ta harrahu manzila. A haƙwai ibadallahi bil majad wal ula. Nabiyin lahu a anar jina ni mu bawaku. Na kuwa? Dan lele? Na'am? Ya na ganka sibil? Abba ras ma ko wallahi ka ganni normal. Ikon Allah. Wallahi. Allah gwani. To kai ko me ya faru a gare ka haka? Abin al'ajabi. ai idan na ce zan baka labarin da yake faruwa a wannan ikon Allah abin zai baka A sai ka yi shi a takaice. ina can kan tudu bayan hayi Kan tudu bayan hayi can na fahimce ka. masha Allah alhamdulillah ina wajen ina wata wani dabino gajere Wata ƴar bishiya mai ita ba dabino ba ita dai ga ta dai. masha Allah alhamdulillah to ina kasan sa a zaune Eh. ina kasan dabinan kawai nake gaya ma sai ga wani yaro yana ta wasa ne kuma ina zaune ina kallon ikon Allah kawai sai ga wani dattijon na yana zuwa sai yake cewa da ni sai yake cewa da wannan yaro kai yaro me wannan yake a nan wajen shine sai ya ce wallahi hatsi yake sha shine ya ce hantsi ya ce mai shine sai yake cewa da shi to me wannan a bayansa sai yake ce mai ai kusunni ne sai ya ce ku cire mai shi Ikon Allah. kai ana cewa ku cire mai shi sai na kamar an yi ruwa an dauke Ni kuma cikin ikon Allah yana ga wannan ai ba wani ma abu bane ba ma. Barin kuwa. Allah ya ikon nasa a Barin kaina kuwa alilan ya uja bil mahasabi wanzala. to abin da haka akwai bakin ciki a harka Duk abin da kai kaga ni fa yanzu normal nake billahi lazi sai in sama da kai yanzu Allah baka hakuri je ka. can banza ban can Alilan ya wafi uja bil mahasabi wanzala. kana nan kana ta fama da kalilan kwa aka tahi zan yi in sauri in tafi. Ni kaina nan bai. In Allah ya taimake ni sai kaga Allah ya yaye mu. Dama so nake dai ya bar gurin nan. Saboda in ba haka ba wallahi yarinya da nake so wannan kasa ne zai. Kaga dai ga dai lura take tare da mu. Shi ubangiji ya yaye masa. Alila bari sauri. Yadda dai ya kwatanta min nan. Yadda ya kwatanta min. Na kowa ne. Sha. Ma Allah ya tafi na rabu. Bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah. To wai ko kurma na haɗu da shi ne. Kai, ja'iri ina magana kana ji na? Na kowa ne. amma gazo me kake yi ana wasa nake yi wannan kuma me kake ana hatsi ya zo yana sha shi ne yake zagin ka Wallahi ni ba zagin sa ne ba. amma gazo dama an ce wasu daga cikin bil'adama zagi suke amma gazo menene a bayansa kusambi to da kudan ka kara masa shi ma ya ji jikinsa Ya Rasulullahi kai mu afuwa dan Allah dan Allah. Ina hasana ba ta da daɗi.